Masu sauraro assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirinmu na Baradan Fama. Shirin Baradan Fama kamar da ku sani shirin ne da yake tattauna da mashahuran mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya a rayuwarsu, wala a fannin kasuwanci, aikin kamfanonuwa, aikin ɗamara da dai sauran ayyuka da ɗan adam yake gudanarwa a rayuwarsa. Wani lokacin ma shirin Baradan Fama yakan tattauna da masu riƙe da masarautun gargajiya domin mu ji irin faɗi tashi da gwagwarmaya da suka yi a rayuwarsu. Masu sauraro, idan kuna biye da mu a makonni guda biyu da suka gabata, mun fara tattauna ne da galadiman masarautar Dutse Alhaji Basiru Muhammad Sunusi, wanda shine shugaban karamar hukumar Dutse na farko a tarihi, kuma shine ya rada Jigawa wannan suna da ake kiranta da suna Jigawa. Kuma a makon da ya gabata ya fara bayyana mana irin kalubalen da ya fuskanta a rayuwarsa, kuma yanzu zai dora daga inda ya tsaya. kalubale da yawa a rayuwa, tunda na gaya ma na yi rigimar jiha, na yi rigimar siyasa, amma mawadda ta fata min rai sanda na yi takarar sanata, duk da ban ci ba a firamare, an min ihu, an yi min komai a hudul, duk da ban ci ba ma tukunna, amma an min rashin da'a a hudul inda aka yi firamare na takarar sanata a lokacin. Amma ni kuma ban bar jam'iyya ba, shi zan faɗa ma mutane ba su da aƙida. Da wannan ya bar jam'iyyar saboda jam'iyyar da ce ka zo ka tsaye da kai, ban bura ba. Kuma aka zo jam'iyya ta bata ci a Kano ba, ta kafa gwamnatin tarayya. Ta kafa gwamnatin tarayya kuma aka zo na cikin wadda aka sa campaign directors na Kano. Bayan ci zaɓe aka fara appointment ba a sa ni ba, bayan mun alƙawarin za a sa ni. Abinda siyasar da suke yi ban bar jam'iyya ba, amma abinda na yi ta kan wani ɗan jarida mai suna Sula Musa Dutse, na ce ina so tare 'yan jarida a press center don hira da 'yan jarida. Saboda haka na hira da 'yan jarida a Kano. Abinda na gaya musu, jam'iyyata na soka NPN da tsayar ta bayan mun ci zaɓe ta ci gaba da tsarin wadda ba su yi mata hidima ba, tana ɗauko su ta sa su. Ne la'anta irin yadda nake so, amma ban bar jam'iyya ba. Da safe jaridu suka ɗauka a ƙasar nan, ba don an yi gobara gidana a Kano sun kone ba jaridun da na nuna ma irin abubuwan da na faɗa. Saboda haka bayan jaridu sun ɗauka, da magarba Lawan Kaita Allah ji kare wadda ya gwamnan Kaduna ya aiko yana nema na je na same shi a gidansa, ya ɗaga min jarida ya ce kai wannan hira da 'yan jarida, na ce ni na yi. Me yasa? Na faɗa mata dalilai na ce ka zan kuma ba zan bar jami'a ba, kuma zan yi jami'a, amma tunda ba ta yi min adalci ba zan faɗi rashin adalcin ta kullum. Sai ce to wanda yasa na gaya ma gobe ana neman ka a Lagos. Lagos ba ta ji daɗi ba, na ce ni ba ban ji daɗi ba. Na gaya Lawan Kaita ya mutu, bidai da mutuwa. Ce ma na neman ka a Lagos gobe 12 rana, za ka iya zuwa? Na ce zan iya zuwa. Na ce wa yake nema na? Ya ce in ka je ofishin Mara Dukko, ministan transport, ka je ka in ka ciki fom ya gani za a kira ka. Na ce to alhamdulillah, abin da zan iya tuna da safe na je ni, akwai jirgin kabo da yake tashi daga Kano zuwa Lagos karfe 7 na safe. Na je ni har na sai ticket ma, sai ga shi Jarman Kano Allah ji kansa dan kabo, shi ma zo zai tafi daga din a jirgin. Ce ma lafiya, tunda shi ma jami'ar mu daya, shi ma mai ta tsokana na haka kai rubutu a jarida kaza. Na ce kwarai kuwa. Ya ce ka kyauta. Ni na ce mara kira na masu kai a Lagos. Ya ce daure ka za su yi. Na ce kuma ma za su yi zani. Wadaka muka shiga jirgin sa muka tafi, muna hira, muka sauka a Lagos airport. Sai shi Jarma ya ce min to ina za ka tafi? Na ce ofishin Mara Dukko za ni. Sai ya ce a to tun daga mota ta zo ɗauka ta mu je ta kai na ofis sai ta kai ka. Na ce to yana da ofis na kamfanin sa a can wajen Afafa. Ya dauki a motarsa muka je ofishinsa, muka sha shayi, muka yi komai. Wajen 11 ya ce to wurin direba kai ka, amma sauke ka zai da. Na ce ya sauke ni. Na ce mu je ni kusan kafin 12 zai ofishin minista, sakatariya ta ban fom na cike ta miƙa masa. Can ya ka ce in shiga minista ya ce mu wai shi ne kai wannan rubutun? Ya daga min jarida. Na ce kwarai ni ne. Me yasa? Na faɗa mata dalilai. Ya ce wa firazan bai ji daɗi ba. Na ce ni ma ban ji daɗi ba da abin da firazan ya mu. Na ce firazan ɗin nan sau nawa yana sauka a gidana nan a Dutse ba Shagari, sau nawa yana zuwa gidana, ni ina ciyaman na lokal gaba. Shi wa kina wancan lokaci? Shagari. Na ce sau nawa yana zuwa. Na ce an zo ana rigima ta jam'iyya a Kano, kun sa ni a gaba, amma yanzu an zo an ce a'a yana da yan ɗaba ne.
idan kaza ba ji daɗi ba shikenan dai kai hakuri na ceto kai salama da yamma na zo na hau jirgin Kano na dawo washe gari a network news sai na fara ganin an tura ni an ban darakta a jami'ar Maiduguri shine dalilin da ga a tarbiyya na ce na je University of Maiduguri a teaching hospital mu ne farko ni da wazirin Bauchi na yanzu mu aka fara kaiwa da Shatima Liberty muka kafa asibitin koyarwa na Maiduguri. Alhamdulillah muna alfahari yanzu asibiti ya kasa ita yana cikin manyan teaching hospital a ƙasa kuma yanzu ma dan Jigawa ne yake chairman na asibitin kuma ko yanzu aka je zaga hoton mu a wajen ga 1983 79 83 mun je mun gina asibiti har president ya je commission nasa ya bude kuma asibiti ya tashi. Ina farin ciki kuma da wannan. To ya kuka ji a wancan lokaci bayan shugaban kasa Muhammadu Buhari a wancan lokacin ya hambar da Shagari? Mu da muke mulki aka kore mu ya zamu ji ba mu ji daɗi ba. Da baban gida kuma ya zo kala mun ji daɗi. Da baban gida ya kala kuma mun sha ruwa a ƙasa mun ji daɗi. Saboda muna mulki mun ci zaɓe. A lokacin ma ni na cikin ambassadors da aka appointing. Ta leko ta koma da Bahaushe yake faɗa. Aka ma. An ban ambassador. An ban appointment. Kafin a rantsar da mu an tafi gwamnati don me za mu ji daɗi. Kamar na ce ma daɗi muka ji ƙarya na gaya ma. Ba mu ji daɗi ba wannan juyin mulkin ba ma san sa mu ji daɗi ba har a gobe. Kuma da baban gida mun ji daɗi. Saboda ku an ture ku. An ture su. Haka ne. To ya za ka iya kwatanta halayya na shi tsohon shugaban ƙasa Shagari? Dattijo ne mutumin kirki. Kuma da na faɗa da farko ni ina nan dole sau biyu yana zuwa gidana na shugaban ƙasa. Sau biyu yana zuwa gidana. Kuma ni da shi ba harkar gwamnati ba ya ban mota mai kyau sabuwa kaltun da sannan ba tuwaris fijo. Hira muka je gidan chairman na fati Sunusi ɗan tata. Shugaban jami'a. Na Kano. Na muna gidan da su tanko ya kasa sai gashi aka ce dama shi ake jira ya shigo. Mu gaishe shi za mu tashi sai ce mun zanna tun da ya san ni. Gaisa suka gama hira shikenan sai ya ce Sanusi ɗan tata ina motar tasa da take nan gidan. Ya ce tana baya sai ce ban mu kullum a ban ne ba motar. A lokaci akwai wani babban mutum yanzu ba zan faɗa batun da yana ya rasu bai rasu ba sai ce kar a ban sai ce ai shi ne ba mota sabuwa da daidaita saboda na ji daɗin wannan alherin nasa to saboda haka shi yasa da aka zo gonar za a watsar da ni na fara surutu shi yasa daga Maiduguri da aka zo hawa na biyu sai aka sa na cikin ambassadors na Najeriya saboda haka yadda ya mutu kuwa rana na biyu ma ina Sokoto in je in ta'aziyarsa saboda na ji daɗin mulkin shi. Bahaushe ya ce na ji daɗi shi ne gari. Wace magana za ka iya tuna wacce kuka taɓa yi tsakaninka da shi? Faɗa magana ta ƙarshe shi ne mun je gonarsa ni da Bakori a can gonarsa ta gida. Mun je gudansa kan wani magana na tsaro mun ba shi rahoto mu biyu. Shi ya mutu Bakori ya mutu. Ministan transport mara dukwa ya mutu ni ne a laye. Wani aiki ya samu a yi nasu asiri muka je muka ba shi rufo da ya ce mu same shi a gonarsa muka faɗa mara ya ce ya ji daɗi saboda National Security Advisor NSA na wannan lokacin Shinkafi ya ce jiya ya faɗa min wannan abin kuma kun faɗa min na da ku mutanen kirki kudu na ji daɗi da wannan. To duba rayuwa ta matasa. Su ma su tuna su ne shugabannin gobe. Shi sa na farko ai da'a ai biyayya ga iyaye ai karatu na ilimi na addini da na zamani kuma su nemi sana'a. Yara da suke zaton kowa ya karatu da aikin gwamnati yanzu ƙarya ne wadda ya ce musu zan karatu sai yake wadda su yake. Yara su samu karatu a sami ilimi amma a tunanin neman sana'a da za a yi ta rayuwa. Amma zancen kowa ya aiki tebur za a bashi ya aiki. Ina zaton ba addu'a nake ba wani magana ba abin zai wuya nan gaba a ƙasar nan. Saboda duk duba yaran suke fita kullum daga jami'a da wadda suke gama yan YC sun fito ka ce kowa za a ba shi aiki in ka koma unguwarku makarantun firamare da suke garinku ko unguwarku in ka tayi daga makaranta ga wannan yaran da suka tabbado ka ce in ta sun gama za su yi aiki kwakwalwar mu ba ta gaya mana gaskiya ko da haka mu duba wannan mu koya musu abubuwa tun a makarantar ma a canja syllabus. Ai da lokacin arewa da kana akwai makarantun sana'a crafts da sunansu
me yasa ba za a yi su ba ko ina me amfanin duka ta sakandare ai craft schools mana yara su zo wani kafinta wani gini wani injiniyar wani waye ai su kowace local government kai daya ba ka ci gaba in kana sakandare goma kai craft school daya yana sun gama sub craft school in sun fito kurin kowa ta ko unguwar su je bude sana'ar ta ya koya amma yanzu ba mu da craft school din ma ina zato sai kun fi ni shi na ku jawo babu su an daina yansu su craft school za su koya musu sana'o'i da in sun fita za su je su yi maimakon yanzu a rika kira su sati 3-6 ana koya musu ku yi sabulu ku yi mai ku tafi ku yi su zanna a craft school su koyi sosai za su samu takardu na shaida kuma sun iya aikin tun da su yi shekaru suna koya. A kasancewar naji ka san tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo da wani abubuwa ka san shi? Mutumin kirki wale da gaske ya taimaka na jiha kuma da zai nemi shugaban kasa na cikin wanda ya rubuta wa takarda. Mutumin kirki yake bona ni wannan yabansa kuma na zuwa har gidansa can na je ne wajen sau biyu na je daban na je kuma sanda su laka suka ba a jami'ar ganin su za su ba su lalami da digiri ni ma na je kuma mun gaisa da shi kuma mun je gidansa mun ci abinci. Yanzu za mu iya cewa menene burinka kenan? A buri na cika lafiya ina da shekara yanzu 80 kusan da ɗaya ina da lafiya ina raye almajirai na da na koya karatu da kwagiri wasu suke tafiya da kyar waɗanda na gwada karatu na baya da ni ba su da yawa ba za su iya tafiya ba wani an tura shi a wulciya amma ga shekara 81 yawan sarki ya buga bindiga a hau doki zan hau zan yi su koya da ko yara suke yi yara masu shekara 50-60 suna kasa hawa doki ni ina hawa saboda haka ai buri nasa Allah na gode Allah ya ban lafiya kuma ina cikin wadda suka yi rigima a yi ƙananan hukumomi ta bayan gida ina cikin wadda suka yi ƙoƙarin a yi jiha ina cikin ƙoƙarin wadda suka fara kafa ƙananan hukumomi ina cikin wadda na kafa wannan garin dutsen na yanzu hedikwatar jiha ni na kafa garin na alfahari gashi da ba gida ko daya yanzu ya zama babban birni yana cikin manyan biranen Najeriya 36 kuma ina raye ina gani ina ciki ina kwana a ciki ina tashi da gwamnati da sarki da kowa a cikin gurin da na kafa yake kuma ina gani ina raye dole ba wanda buri ya na ga abin da na kafa yayi mun nemi jiha mun yaki ta yi ga ta zanna saboda haka ai buri sai mu kokarin mu gama lafiya mu cika lafiya mu wani baya addu'a su dora akan abin da su koyi abin da muka yi in za su dora fiye da mu ma su dora. Ni da masu sauraro za mu so mu ji menene sirrin samun waɗannan nasarorin a rayuwarka? Na farko biyayya ga iyaye tukunna ina kira kowa ma ya girmama manyansa da iyayensa duk mutumin da bai girmama manyansa ba da iyayensa zai samu matsala a rayuwarsa saboda haka na biyayya tsakanina da Allah da gaurin mahaifa da iyaye kuma iyaye suka ma addu'a da abin da ka sa a gaba za ka yi nasara a ciki kuma sirrin shi ne dai mutum ya tashi gaskiya da abin da za ka yi kai kokari ka yi tsakani da Allah wataƙila waɗannan abubuwan da ne kamar yadda na faɗa ma da kwanaki an ban yadda masa ba na so amma yadda masa ta zama alheri a guri na saboda haka abubuwan da kake so wani lokaci ga ba su ne ba na son na yadda masa amma Allah ya sai na yi kuma makaranta ta zama yadda masa da na ita ce alherin da abin da na zama a duniya saboda haka kan mutum ya ce shi abin da yake so dole shi yake so kullum kamar yadda ka tambayan shi yasa na ce muna addu'a Allah ya mana zaɓi na shugabanni saboda haka zaɓin Allah shine zaɓi ba wanda mutane suke yi ba saboda haka shi yasa na bude na alhamdulillah ga shekaru sun ja ga yaya da jikoki ga tattaba kunne ina da su yaya da jikoki da tattaba kunne a gidana suna nan fal muna tare da su kuma na fi karfin abin da zan ci in sha Allah ya bani ina da komai da Allah zai rufe asiri saboda haka ba mai buri Allah ya ba lafiya ya fa lafiya duk sanda nake so in je a waje asibiti Allah ya buɗa zan je da asibitin ƙasar nan nake so in je zan ina zuwa Ingila gidan asibiti ina zuwa Saudiya ina zuwa su Dubai duk likitoci su duba ni har America in je a duba ni ai wannan dole shine wani buri mutum abin da ya roƙo a danna lafiya mi wa ƙasa kuma addu'a ita jihar nan ta jihar mu da ƙasar mu suna son addu'a na Allah ya ka zaman lafiya a cikin wannan yanki namu. To, kasancewarka tsohon malamin makaranta, misali yanayin yadda abubuwa na harkar ilimi suka tabarbare a halin da ake ciki yanzu a Najeriya da ma jihar Jigawa, misali waɗannan irin shawarwari zaka bayar na ganin cewa an kawo gyara a fannin abin da ya shafi bangaren ilimi daga kansu ɗaliban su kansu malaman da ita kuma kanta gwamnati. Ni yadda ka faɗa duk yadda gwamnati ke cewa ilimi ya gyaru ni a gona bai gyaru ba.
gaskiya, saboda na yi malamin makaranta, na fara daga malamin aji har na zama baturan maka, har na zama hidimarsa, na zama malamin nan. Ni ban yadda yanzu ilimi ya gyara ba. Sai ka samu yanzu yaro ya gama sakandare ka bashi wata jarida da ake cewa Daily Trust ya kasa karanta ba, wadda tafi yawo a nan jihar mu, Daily Trust sunanta. Ka samu ya gama sakandare, ya gama sina sakandare, ba zai iya karanta ma ba. Ne gyaran ilimi. A da yaro na firamare aji 4 elementary kenan, zai ma turanci mai kyau, kamanta zai karanta ma littafan Hausa su karamin sani, suka koyi karatu, kai ta karatu, tafiya mabudin ilimi, ba ruwan bagaja, waƙoƙin su Ma'azu Hadeja, su Sa'adu Zungur. Amma yanzu zai ka ba yaro ya gama ka bashi jaridar gaskiya ta ko ba zai iya karanta ba, kuma yana takardu ya yi karatu. Saboda haka ilimi babban abin da zaka ba mutane a rayuwa bayan zaman lafiya da lafiyar ilimi shi kamata a basu. Na farko malaman makaranta da ake sa wasu yanzu ba su horo, ba su je makarantar horon malamai don su koyi karatu ba. Horo shine nake nufi. Yanzu za ka ɗau yaron da ga makaranta ka je ka ce malamin asibiti, kai ka san bai medicine ba. Ai abin da ake mana kenan yanzu, yayi za ka lalata ilimi. Duk wanda ya ga makaranta ya ce gashi yana sa malamin makaranta, wani ya bada suna je ka koyar. A to su ma ya koma asibiti da malamin gona, za a ɗauko diya da ya gama karatu a ce je kai malamin gona a local government ɗin Kaugama ko kafin Hausa, ko je kai likita a asibitin Kirka Samma, ko je kai likita a asibitin Gwara. Kullum dan ka gama, to da Allah ta ilimi ya ga sannan ba a san sa. Duk shugabannin mu faɗa suke ba sa san wannan ce ilimi, ba za su ke. Na farko idan za ka yi aikin likita jinya sai ka je makarantun jinya ake yi. Tafan za ka yi malamin makaranta ya kamata a ce akwai teacher training colleges da aka yi su. Nawa muke da su? Za su koya makarantun da muke, yawan makarantun da muke da su, teacher training college muke da su na. Amma ka gyara ka ce NCE, a NCE din akwai ka'idoji da ake koyarwa na malanta. Akwai ka'idoji da in za ka yi malamin, kamar da za ka yi malamin asibiti sai ka koyi kaza, ka koyi allura, ka koyi hada magani, ka koyi sanin ciwo kaza. Ai ba ka yi karatun shine malanta ba. Akwai hanyar da za ka san yadda ake koyarwa. Yaran ma akwai yadda za ka san yanayin yara su kansu, yadda ka je gun likita zai faɗa ma. To na farko su makarantu ya kamata gwamnatoci na ƙasar nan su ƙara yin makarantu na horon malamai, wadda ya gama wanne yake da takardar shaida ta ya koyi aikin malanta ya malam makaranta. Ni ina education officer recruitment, yan uwanka yan jarida sun zagen a wata jarida, ni Nigerian, saboda an kawo mace yan sakandare an ce in dauke ta malamar makaranta, saboda mijinta shine editor na wannan jarida da takardu, mu ba dauka sai wanda yake da ya je makaranta ya hori aikin malamin makaranta. Nace ba zan dauke ta ba, kuma nan namu na interview muka yi disqualify nata, amma tunda ni ne mai tura makaranta mai kula, aka ce ga sun suka fi rufa ka tambaye su suna raye na da suka yi biya su suka tare aka yi ta nuna rubutu akai cewa an ki daukar ta tana da karatu. An kai bayan kwamitin mu ta yi, sarkin fada mu musula ga marigayi shine kansula mai kula da ilimi, ya kirawo ni ya karanta jarida, ya ce ga abin da jarida ta rubuta, me yasa ba dauke ta ba. Na ofis na ɗibo takardun ya gani sakandare ta yi, muku yi wanda ya train na malam makaranta za mu dauke shi. Sarkin ban nan da ya rasu na Kano shine kwamishinan ilimi, uban sarkin Kadauran nan ne yanzu shine famanan sakatare, Shehu da waki shine shi education officer na gwamnati. Su ma suka sa kira ni na je ni, sun ga jarida suna me ya ku da tsakanin da jaridar Nigerian Citizen. Allah ya sa na ce kun gani abinda suka yi, suka ce sun gode. Amma yanzu gurin kowa sai ka ce je malam makaranta kuma ka ce kana gyara ilimi, ba mai san mu faɗa ba. An ka samu yaron da ya aji 1-2 da ya iya rubutu da karatu, za ka je ka yi aikin makaranta ya kamata ka koya littafan da ake koyarwa. Shi kan syllabus din yana son gyara, amma tunda sun fi mu karatu ne yanzu, suna ganin sun fi mu iya karatun bature. Amma mu da muka yi karatun, mu ba dan Najeriya ne koya mana turanci ba, bature ne koya mana. Duk malamai na da principal da mai da na badde senior primary turawa ne, ƙarshen batura Ingila muka yi karatu mu a lokacin mu. Saboda haka ba su koya mana irin wannan abin da ko teacher training college da muka yi, duk malaman mu nasara ne, in da irin su malamin arabiya da na ɗayan Najeriya kaɗan da ba za ka rasa ba a ciki. Shi kansa baturan da yake koya mana harkar yadda ake koyarwa daga Ingila ka ɗauko shi wani musatana principal wanda kurin ya koya ma wannan shine hanyar koyarwa, kamar ka je a koya ma wannan shine harkar medicine.
to saboda haka koyarwa tana neman, amma an ce dai an fi yanzu, amma mu ilimin da muka yi da mun san ba ma yabawa. Na gaya ma ka kirawo yanzu dan sakandare, amma da in ka kirawo dan aji 4 ka ba shi brighter grammar wanda ake koyar grammar ta turanci zai fa karatun sosai. To idan ko ya an ci gaba, me yasa yanzu waɗannan baya yiwa? Idan yaro ya ma application ya gama jami'a a yanzu yana neman aiki, ga karanta jami'a application din ma da CV sa sai kai dariya, kuma ya yi digiri. A kuma ta ba balewa ya yi jami'a, Prime Minister Najeriya, wazirin Najeriya na farko, malam makaranta ne mai daraja ta 2. Faɗa min yanzu professor da bishi ya turanci, wanda kai ka sani da kake min tambaya. Professor wani ya fi ta fa balewa iya girama ta Ingilishi. Ko ka duba Sardauna mu daga arewa, wane ya fi Sardauna iyawa, shi ma iya malamin makaranta ya yi daraja ta 2. Yanzu kuma professors ne da masu digiri da masu masters da masu me suke yi. A me yasa abin yake lalacewa? Shi zan ke so ka gaya mini kuma me yasa abubuwa suka lalace? Yanzu masu ilimi da yawa ne suke ja, da kuma masu ilimi kaɗan. Turan ga daɗe, menene mafita kenan? A kuma nema mana buta, na faɗa ma me yasa da daɗin kare na sun san karatun ma da ake cewa yanzu an yi. Je wani ya kawo min wani sababbin littafai an buga, an gwamnati ta yarda da su za a sa a syllabus. Na ce haka ne, ɗan jarida ne ya kawo min za a yi lancin. Na ce haka ne, sai a yi lancin. Na ce amma ni na koyar malamin makaranta ba zan koya yara wannan ba. Ya ka koya musu abin da za su rike, ba abin da za su haddace da kafa kudin. Yanzu abin da ake koya musu waka ce. Kusa mai yaro ko ba ya rike littafin yana can sai karanta ma shi, bai san da zai rubuta shi ba. Ba ce da ce ba sa yi, suna kokari yana su malamin makaranta, amma dai kunin ya kamata duk wanda zai malamin makaranta ya zama na da, amma yanzu na san ba za a ji daɗi ba wannan kalmar da na ce a rika training nasu. Ya kamata a samu makarantun horon malamai. Akalla kowace jiha ta yi su, ko mai lalace a ce each senatorial district kana da wata teacher training college. Kamar shawarar da ka tambaya, each senatorial district a ce akwai teacher training college, wannan makaranta ce ta horon malamai. Tunda kana da asibiti su ma kamata a ce akwai. Tana training malamai, ba dole wasu aiki a wannan area ba, amma dai su maka hukumar ilimi kuma in an gama ta kwashe su ta kai su inda take so ta kai su. Ya aka yi aka kafa wannan unguwa ta yadi? Yadi Audu Bako shi ya bada aikin hanyar mota da kwana hukuma zuwa Kyawa. Lebara ne kullum suka fara zama. Ake cewa gurin yadi. Shi ne kuma da nazo ba kowa gidan lebara ne, su ma sun gama hanya sun tashi. Saboda haka abin da ake mutane da an sun ga guri su yadi. Yadi kullum masu aikin hanya sun yi abu sun tafi. Saboda haka Audu Bako ya hanya da kwana hukuma zuwa Kyawa. A nan suka yi camp, gun dan zama suka yi. To da muka zo yin gari sai muka ga cewa to gurin ma ya dace a yi gari. Shi inda ake cewa yadin yanzu shine kuma inda ake cewa uwar riba wa cikin ruwa ne. To yanzu da sarkin da gwamna da waya a cikin uwar riban suke cikin ruwa. Ita ce yanzu ta zama Birnin Dutse hedikwatar Jigawa. Shine muka tsara muka yi waɗannan gidaje kan na gama, Obasanjo ya taimaka mana. Mun gidaje, mun yi gari, mun yi komai. Misali a lokacin da kuka nemi jiha dam ba kuka nemi a ba Dutse headquarter ba kenan. Sannan muke neman jiha ba zance headquarter. Duk kwamitinmu wanda za ka samu wanda suke rayu ba mu taɓa magana ina za a yi jiha ba ta daga banmu. Ba mu yi zancen jiha za a yi headquarter kaza ba. Neman mu kullum a yi jiha duk inda gwamnati satin headquarter za mu karba. Amma mu a kwamitinmu a ra'ayinmu akwai wani fili da idan ka bar wani guri da ake cewa Durbinde ka tafi hanyar Kano zuwa garin Takai akwai jeji fili ne kullum. Mu shawara mu idan mu an tambaye mu shawara a lokacin fili ne sai muka ce mun na za mu ce ai mana headquarter ta da fili ne sosai za a yi layout ai komai a headquarter ana ra'ayin mutanen da na gaya ma kenan a kwamitin mu ra'ayin kwamitin mu kenan idan an tambaye mu gwamnati ta tambaye mu inda ta ga dama ta yi za mu karba amma idan ta tambaye mu shawara za mu ce a yi daga nan gaban Durbin da in ka ci kashe ku zuwa waya kafin a kai ta kai ba na ɓarin hagu da dama muka ce nan za a iya zaɓa a yi sabon gari ya zama hedikwatar jiha ta Jigawa kuma sun fada Kano ma. Ya aka yi kuma muka tsince ka a matsayin Galadiman Dutse, shin za ka iya ba masu sauraro tarihi ya abubuwan suka kasance? Na farko ne mahaifina ya yi da masaraki ne kuma su ne ainihin gidan sarautar Musa da Salihi wanda suka fara mulkin Fulani a wannan yanki namu. Saboda haka gado ne ita sarauta dama gado ne daga iyaye zuwa kakanni saboda haka
sanda mahaifina ya zama hakimi yana yi dagaci a garuruwa uku, ya yi a Galama, ya yi a Yargaba, ya yi a Gudba, ita ce shugabaranta yanzu. Da ya zama hakimi kuma har yau yana hakimi da wadayen kai zuwa kai upgrading ɗinsa ya koma first class emir shi da mai martaba sarki ringin na yanzu. Tunda an yi, idan da ana hakimi ne zan zama na a inda nake, to tunda an yi shi na kafa majalisar masarauta wadda ake cewa Emirate Council. Da kafa Emirate Council sarki ya bada suna na ga shi gwamna, sai yana so a ban Galadima kuma shi babban dan majalisar masarauta shi ma ya fi mu shekara 30 baya kenan. Wadda aka kai sa a gwamnan ya yadda aka sa ne aka naɗa mu da yawa da su wazirin dutse na yanzu, su muna da yawa, su waziro da ya rasu duk muna da yawa aka nan naɗa mu a wannan lokaci. Dan daga sannan aka ban Galadima nake shugabantar majalisa kuma ta masarautar dutse. Wannan shine fada, amma dai abu da mutum ya gada ne yayi da kakanni. To misali baka tsinci wani canji ba bayan an baka Galadiman dutse, kasancewar a da kai malamin makaranta ne kuma shugaba ne na karamar hukuma? Mu dan siyasa ba. Ni kuma na tattara kadar na wadar da su, na komo gado na koma kuma noma da kiyo. Wadda haka duk waɗannan na ajiye su ba na yin su yanzu. Inda ka zama uba sai ka zama uba na kowa. Saboda haka duk waɗanda ka faɗa malam makaranta suna zuwa na ba su shawara, waɗansu suna zuwa neman shawara mu ba su, kamar yadda kai ma ka tambayi shawara. Malam makaranta ne koyaushe. Malam makaranta shine aikin da ake cewa wai ladansa sai aljanna, ba haka yake ba. Ni na fahimci ladan tun daga nan na malam makaranta ina samu. Saboda ka zai ka samu biyu, ka samu a duniya ka samu a lahira. In ka koyar baka yi in kai ta koyar tsakani da Allah. Amma ana so san da zaka kana koyarwa ka dau ƴaƴan nan kamar ƴaƴanka ne na cikin ka. Saboda kan kana yin wannan zaka samu riba biyu, duniya da lahira, duk Allah zai biya. Saboda haka waɗannan na yi su na siyasa ma na batta, ciyaman na local government ba abin da ya shafe ni da ita, masu yin ta suna yi. Ba da na faɗa wata kilma wasu ma ba san ne ciyaman ba, sai in ka zo ta karanta tarihi ka ji. Saboda haka wani ma ba san mu ne na farko abin da ya sana faɗa ma 20 ɗin nan wanda suke wannan ƙananan hukumomi su san cewa ga wanda ma ya fara kafa wannan local government. Ne ma misalin kafin Hausa na ce Ayama, wanda suke ga ranar ba san masan da Ayaman yayi ba. Ayaman nan abin nan ne mai hada magani ne. Pharmacist ne, wanda ya bai a Hadeja likita ne, wanda ya abin nan Kudu librarian ne, wanda ya a ringin educationalist. Duk kowa ba hakurin aka dauko mu aka zo aka ce mu zo mu ba. To masu sauraro kada ku shafa da shirin Baradan Fama ne yake zuwa muku daga nan gidan rediyon Sawaba akan mita 104.9 da ke nan birnin Hadejan jihar Jigawa a tarayyar Najeriya. Kuma a daidai wannan lokacin muna tattauna ne da Galadima masarautar Dutse, wato Alhaji Basiru Muhammad Sunusi. Ku dakace mu idan muka da zamu dora. Babbar jihar Jigawa tarin Allah garin karamci, sabuwar duniya ku zo fi kallo dadi yana Jigawa, garin ilimi garin addini zaman lafiya Jigawa. Babbar jihar Jigawa tarin Allah garin karamci, sabuwar duniya ku zo fi kallo dadi yana Jigawa, garin ilimi garin addini zaman lafiya Jigawa. Babbar jihar Jigawa tarin Allah garin karamci, sabuwar duniya ku zo fi kallo dadi yana Jigawa, garin ilimi garin addini zaman
jigawa akwai sarakai irin na yanka sun tsaye da adalci a jigawa ga zaman lafiya karamci da taimakon juna a jigawa malam in har baka je ba je ka kayo kallo a jigawa babbar jihar Jigawa taron Allah garin karamci samuwar duniya ku zo ku yi kallo daɗi yana jigawa ga garin ilimi garin addini zaman lafiya jigawa abdi sarakai jihar Jigawa sunan su ne zan yi bayyanawa haɗe da Adamu mace yana nan gwarzo da ke kishin talakawa na ji kofi na Adamu na nan ka zaura gwarzo na talakawa Umar akwai Ahmad Muhammad Sani tauraro na talakawa babbar jihar Jigawa taron Allah garin karamci samuwar duniya ku zo ku yi kallo daɗi yana jigawa ga garin ilimi garin addini zaman lafiya jigawa da sayyade mahmud yana nan sarki na ringin gwarzo na kowa kusa da sarki nuhu sunusi gwarzo gani ne na talakawa har yanzu suke mulki jigawa gami da adalcin talakawa babu cutarwa da na haƙi ana zaman lafiya jigawa babbar jihar Jigawa taron Allah garin karamci samuwar duniya ku zo ku yi kallo daɗi yana jigawa ga garin ilimi garin addini zaman lafiya jigawa To masu sauraro kada ku shafa a dai shirin baradan fama ne yake zuwa muku daga nan gidan rediyon Swaba akan mita 104.9 da ke nan haɗejan jihar Jigawa a tarayyar Najeriya. Kuma a daidai wani lokaci muna tattauna ne da Galadiman Masarautar Dutse wato Alhaji Basiru Muhammad Sunusi wanda shine shugaban karamar hukumar Dutse na farko a tarihi kuma shine wanda ya rada Jigawa wannan suna da ake kiranta da suna Jigawa. Yanzu kuma hirar ta maza ta dora. Ya za ka kwatanta halayya na mai martaba sarkin Dutse? Sarki yana da ƙoƙarin kawo ci gaba da ƙarfafa harkokin addini a masarauta da yadda za a zanna lafiya, musamman a lokacinsa ya ka abubuwa da dama kuma har abada ba za a manta da tarihin abubuwan da ya gina ba. Yana sarki aka samu wani abubuwan da na ke faɗa ma, aka samu su filin jirgin sama su na ƙasa, aka samu su asibitin koyarwa da abubuwan da suka faɗo cikin Dutse yanzu za a sa shi a tarihin lokacin yana sarki abubuwan suka auku. Babban abubuwan da ya fi yanzu ya taimaka ya tsaya akan kafa zakat Allah ne ya ce ayi amma yana da jaddada ta. Idan aka duba shekarar da ta shige masarautar Dutse ta tara zakka sama da miliyan 400. Miliyan 400 nan ba wadon kalmar hukuma ko gwamnati da muka je muka ce mutanen talakawan kasar Dutse ne masu hali suka tara miliyan 400 din nan da wani abu muka raba marasa hali na wannan masarauta. Wannan aiki yana da kyau kuma yana daɗa rage gaba tsakanin mai ƙarfi da mara ƙarfi. Da ba a wannan shi yasa ga wani gurin mutum yana ganin makocinsa da shi ba shi da shi, to amma wannan tana shiga raɗaɗi na tsakanin mai hali da marar hali. Ka karɓa gun mai hali ka ba marar hali kuma a garinsu a unguwarsu ba ɗaukowa kai daga gwaran ka Dutse ba a na wannan garin unguwar nan aka tara masu halin unguwar suka bayar kuma ana aka rabar da shi, sun san waɗanda suka bayar sun san waɗanda aka bawa. Wannan yana taimakawa ka samu zaman lafiya a al'umma da suke zanna a wuri, cewa wane mai kuɗi ne, wane yana da kayan abinci ya noma, wane ba shi da shi, aka karɓa a gurinsa a garin wane ne ya bayar a faɗa mata ga abin da wane ya bayar. Wanda suke nema bukata wane da wane an ba su kaza an ba su kaza. Wannan za ta rage gaba ta tsakanin mai shi da mara shi. Wannan a lokacin sarkin Dutse wannan kokari an samu wannan a wannan masarauta. Ya kawo tsari na yadda za a riƙa wa mutane sulhu a junansu. A gurinmu a ƙasar arewa a duk wanda ya shari'a da wani takan zama gaba. To a masarauta ya kawo tsari da za a daina gaba tsakanin juna. Idan an bata wani da wani kar su je kotu ko gun yan sanda inda ba criminal case bane, ai kokari ai musu sulhu daga gida. Sulhun nan yana rage badda kuɗi, maimakon idan za ta tafi kotu wani gari za su hawa motar haya za su biya kuɗi. Saboda kai kago ya bare bude office
a fada na inda za a rika mutane sulhu, amma sulhun ba ya an zo dutse ba. Kowace unguwa mai unguwa zai zanna, an kafa kwamiti a unguwar da mai unguwa da liman da masu faɗa a ji, idan an samu matsala a unguwar su tara mutanen su yi musu sulhu, in dai ba criminal case ba ne su yi musu sulhu da Allah, kar su bar su siga ba. Idan ya ɓaci sai a taho gaban digacin garin, sai a zo gaban mai gari ya kokari to shi yayi, shi ma digacin yana da kuma yan kwamitinsa, shi ma duk masu unguwanni na yankinsa da limamansa za a zanna a kira mutanen a yi musu nasiha, Allah ya ce annabi ya ce a yi musu kokari a yi musu sulhu. Idan sun yi shi kenan, kuma ko ina ake sulhun nan akwai form, idan an daidaita, amma idan an daidaita waɗanda aka daidaita da wanda mai yadda waka yi mai karar da wanda yake karar, kowa zai sa hannu ya da sulhu, sai a ciki a ba shi kenan. Idan ta ɓaci shi ne sai a tafi gaban hakimi, to da haka duk ana rage abubuwan, sai ta ɓaci shi ne hakimi, to sai a togun hakimi, shi hakimi ya kokari shi ma da shi da nasa kwamiti din ne da zai ga ya gyara waɗannan mutane, an sami zaman lafiya. In ta ɓaci ne ya kasa, to sai gaban sarki shi ne kamar kwamitin koli na yin sulhu a masarauta, amma duk sai waɗannan ba ta yi ba. To wannan fom da muke yi na sulhu, idan an yi an sassa hannu na a wata, shi hakimi sai tara gaba ɗaya na masarautarsa, sai kawo alƙalin garinsa, alƙali sai alƙali ba shari'a zai buga stamp hatimi sun zama shari'a. Saboda haka idan akwai waɗansu mutane da ake cewa dala da laya, su suna zuwa bayan kayi su zuga mutum. Saboda haka idan ma an sulhu tsakanin Isa da Garba, wani je zuga Garba cewa ya je ce bai yadda ba, wannan takarda da aka buga hatimin kotu ita za a yi ta gaban mai gari ko gaban mai unguwa ko digaci. Saboda haka ba a Jigawa mun gode gwamnati ta ba mu goyon baya, ba wani alƙali da zai ƙara sauraron wannan, saboda an yi ƙoƙari an yi sulhu. Saboda haka kayan maganin dala da laya, dala da laya su ne masu izawa a idan su karɓi wani abu. A wannan susam ka rage abubuwa da yawa, mutane za su samu zaman lafiya. Sarki ya wannan ƙoƙari. Bayan nan ya ƙago tsarin da ake cewa waƙafi, mutane bayan Allah su ba da gudunmuwa na abubuwa, ko gida ko gona ko fili ko wasu abubuwa da za su iya bayarwa don Allah. Mutum ya ba da fili misali ko gona ta ba don Allah, a garin su makabarta ta cika, aka ce ai ba makabarta, sai mu ce to wannan wurin aje mai da shi makabarta. Idan makaranta za a gina ko asibiti ko me, muna da shi su ne muke cewa waƙaf, su ma muna da ɓari a wurin su na kowanne gari. To wannan waƙaf yana da amfani kwarai da gaske. A nan garin ma akwai gida, muna da shi gida yanzu wajen ɗaki 12 wadda wani ya gina a nan garin, ba zan faɗe shi ba, ya gina ya ce ya kama na waƙaf. Yanzu yaran da suke bautar ƙasa 'yan musulmi, amma musulun kwafas da ake faɗa, su muke ajiyewa a ciki su zanna a gidan sun zo su, kaga waƙaf ya amfani. Jiyan nan yanzu an kan takarda daga kotu, wani ya ba da gidansa gaba ɗaya ya ba mu, amma mai makaranta da masallaci zan nuna ma takardar kan ka tafi da satar kotu. Saboda haka wannan waƙaf yana amfani kwarai da gaske. Akwai kwamiti da ke kula da ilimi da ka tambayin ilimi, su kuma kowane mai gari ko mai unguwa wadda duk makaranta ce ga shi ne shugaban, lalle ya tabbatar ƴaƴan gurinsa suna zuwa makaranta suna samun ilimi. Su ma akwai su a ciki, inda duk kowa zai rika zaga duk wata zai bada report daga shugabansa. Mai unguwa ne zai faɗa digaci zai faɗa hakimi, in ƙarshen wata ya hakimi zai rubuto report na abin da ya auku a gundumarsa ya aiko wa emirar kawansu. Waɗanda suna ce abubuwan da ake yi. Banda su, mai mataba sarki yana ƙoƙarin ko ina a samu abubuwa na ci gaba. Saboda haka akwai kwamiti da su kuma aikinsu suna suna neman abubuwan da za a kawo ci gaba da samun yaran mu aiki da suka fito daga wannan yanki. Su ma aikinsu kenan. Akwai kuma kwamiti na malamai na duk masarauta, ina nan ba ma kungiya ɗaya ba, masu kowane kungiya, akwai izalar Kaduna, akwai ta Jos, akwai Tijjani, akwai Kadiriya, akwai waye. Su ma kwamiti ne aka yi su gaba ɗaya na masarauta, su kuma gaba ɗaya ke zama da su a fada duk wata 3 su faɗa abubuwa da ya kamata a yi na gyaran addini ko tarbiyyar al'umma. A su za su ba a fada, taimakawa take ba da umarni a sanar da hakimai a yi kaza da kaza, su addu'o'i da mai wannan kwamiti su ce ta haɗa duk manyan malaman mu kuma da limaman masallatan juma'a da su manyan, zaka na wani malamin babba ne ba liman bane, zaka limaman juma'a da manyan malamai muke haduwa na kowane bari.
waɗannan kaɗan kenan daga abubuwan da mai mataba sarki yake ya inganta wurin wasanni ya yi filin golf inda yara suke zuwa su motsa suna samu abin yi da abubuwa fadda ba zan iya sun yawa da zan ba sai baka awa 3-4 na fada. Shin wani kokari aka taimaka mutane suka tsaya da kafafuwansu? Ina dai kokari iya kai na abin da zan yi amma dai iya abin da zan iya yi ina yi na jama'a kuma su jama'a da nake su ne alƙalai ina yi musu sun sani ba ne ba zan sani amma ni ba zan iya cewa Bahaushe ya ce dan magori kan zo ya ba kaina ni ba zan abin nan ba amma alƙalai mutanen da muke tare da su ko al'ummar da muke mulka ko waɗanda suke zuwa. Shin me za ka iya tunawa a da musamman ma a lokacin yarinta waɗanda kuka fi ko kuma wani wasanni da kake wanda ka fi jin daɗin sa a wancan lokaci? A wasan na fi wasan bal. A wasan bal na ji ciwo har guri 3 zan iya nuna ma a jikina. Na yi tuntuɓe na yi wani abu ciwo gulanduwa sau biyu saboda a filin bal na ji ciwo har na yi gyambodu a wasan bal. Saboda ina wasan bal ina wani wasa da ake cewa hockey. Hockey shi da gola ake to na gola shi aka ji min ciwo a kafa da shi saboda gola ce sannan gola gargajiya da ka sani ta ke ferewa ake wasa da ita da bal din. Ina kuma wasan da ake cewa bal din kwando wanda waɗanda suke cewa basketball duk waɗannan su ne wasanni na da nake kuma ina da sha'awar hawa doki in wasa a kansa shi ma amma dai ba wasan polo ko wani abu ba amma dai in hau motsa jiki a kai. Su wane ne abokanan karatunka da zaka iya tuna sunayensa a halin yanzu? Wanda muka zanna a karatu wani fara faɗa ma tsohon gwamnan Kano Rimi tare muke a makaranta ɗakin ajinmu ɗaya da sarkin yakin Kano na yanzu wadda ya famu nan sakatare a FCT yanzu kuma yana gaya yana hakimin ajingi yana madakin gaya wadda Aliyu shi ma ɗakinmu ɗaya kuma ajinmu ɗaya. Akwai Profesa Ɗandatti Abdulkadir Vice Chancellor na BUK kuma ambasadan Najeriya a Misira waɗannan duk kaɗan daga cikinsu kenan nake karama wadda suna muka yi ajinmu tare da su kuma muka yi karatu muka tashi tare. Profesa Ɗandatti ko masallacin Idi tare masallacin Juma'a daga abin kudu tare muke tawa da shi muje sannan muna 'yan makaranta a yi sallar Juma'a mu koma gari. Kuma akwai Usman Kani shi dirbin dutse ne shi ne ya yi ciyaman yanakin na aikin zaɓe na Usman Kani shi ne dirbin dutse shi ma yana bin nan a raye duk irin waɗannan yan ajinmu ne wasu da yawa sun rasu amma da yan kaɗan da kace zan iya gaya ma ɗalibai kuma da dama duk an yi huɗa da su. Waɗanne irin shawarwari za ka ba wa iyaye? Iyaye tarbiyya ta yi kaɗan yanzu Allah ina roƙon iyaye su san su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Tarbiyyar 'ya'yan na amana ce Allah ya ba mu bai kamata mu bar abin da Allah ya bar mu bar shi mutane su rika wasa da shi ana bata tarbiyyar 'ya'yanmu ba. Tarbiyya iyaye da kakanni sun ba mu tarbiyya mai kyau. A da shekarun baya a unguwa ma in yaro rashin kirki a unguwar kowa zai iya hukunta shi a unguwar amma yanzu iyaye sun ɓaci san 'ya'ya ya sa yanzu idan ka ga dan mutum yayi wani laifi kai mar faɗa ma sai uwarsa ko ubansa ya fito ya rika zagin ka Bahaushe ya ce ka so ka kina ka duniya ta so shi roƙo na jama'a su yarda su rika kin nasu dan duniya ta so shi idan ana irin waɗannan abubuwa musamman iyaye mata da iyaye maza kuma idan kun sa yanku a makarantu musa yan a makarantu mu rika bibiyan me suke a makarantar kar mu bar su kurin kala zube ya kamata mu rika bibiya muna ganin ma me suke karantawa me suke yi kuma ƴaƴanmu mu rika ganin su wai abokansu saboda shaye-shaye ya shigo da yawa idan kana san ɗanka na kirki ne abokansa waɗanne iri ne saboda haka iyaye su rika sa ido a irin waɗannan abubuwa kuma muna yawa ƙasa addu'a Allah ka zaman lafiya da ci gaba wannan ƙasa ta. Ranke daɗe ko za ka iya tuna wasu daga cikin abokananka da suke masarautar Hadeja? A Hadeja akwai waɗanda ma suna raye da su Zakari Rakini da muka yi su na nan a raye tare muka yi su kuma makarantar horon malamai ta Wudil saboda haka bayan mun bar nan su kuma tare muka yi koran malanta a ciki a halin yanzu shi ma da irin suna nan da dama wadda da su muka yi haruɗa a makarantu shukanta ita shugaban ƙungiyar ɗaliban Wudil ɗin ma daga Hadeja suka fito har a yanzu saboda haka an yi su irin su Habibu Gwarzo su waye duk wanda muka zanna aka yi a lokacin su Suleiman Ɗanbatta su ma da turawan makaranta ne
su sai yadi dan batta su ma duba turan makaranta ne duwa nan su kuma zaman wudul muka yi da su. Idan muka duba rayuwarka wani abubuwa ne suke bata maka rai? Ne yanzu babin da yake bata rai likita ma ya ce karan abin da zai bata min rai da ka ba bata min rai sai dai mun ga abubuwan da suke aukuwa da na yanzu mu yi mamaki kullum cewa da abubuwa suke na rayuwa da yadda ake yanzu sai mu ga da gyara da yawa kamar yadda na gaya ma amma dai ni da abin da zai bata rai ma ba zan yi shi ba. Misali mutum mai wani irin hali ne baka son zama da shi? Duk mutum da ba da mutum kirki ba na hulɗa da shi. Mutumin kirki mara kirki ko ba yana fassara ba ka san da marasa kirki. Idan mutum yana so ya faranta maka rai me ya kamata yi? Ya yi biyayya ga shugabanni da ni, ya ji tsoron Allah, ya yi abin da Allah ya ce zan ji daɗi. Kuma ya zama mutumin kirki ne ba ya shiga abubuwa da Allah ya hana kuma ba a jin sa a abubuwa na fitinu na zamani. To irin wannan mutum zan iya zama da shi mai hulɗa da shi. A sarauta da kake rike da ita ta Galadiman Dutse na ga wani kirari da ake cewa Daudu gatan birni, me hakan yake nufi ne? To ni ma haka naji suna faɗa yanzu ban san me suke nufi ba. Wataƙila sun ga na taimaka gari ne wataƙila. Gobin nan suna jin daɗin na taimaka musu wataƙila yasa suke faɗa. To ko da rai ya yi halinsa don me kake so al'umma suna tuna da kai? Na so a tuna da ni akan abubuwan da na yi na gari wadda kuma na saba musu su yafe mu. Don dole rai an ce abin nan ne dole wata ran ka ɓata wani wata ran kuma ka kyautata wani to kowanne ma ana fatan addu'a da yafiya abin da aka yi da su. Wani irin lemu kake so ka sha? Lemu Coca-Cola nake sha. To ya maganar kalar abinci wani ka fi sha'awa ka samu? To na fi so in ci tuwo miyar kuka in ci da miyar da kowane iri. Sutura fa? Tana babbar riga ita na fasa gada na sa kowace iri ta gargajiya ba kwad da nekta ba. A cikin mawaka da muke da su wane ne gwaninka? A duk mawaka kowa da irin tasa. Na farko akwai masu waƙoƙi namu na da wadda abubuwan da suke suna gargaɗi da abubuwa da suke faɗa. Akwai naku na yanzu na zamani wadda su kuma irin nasu tsarin daban. Amma dai ni ina ganin na daɗin suna da hikimomi su ma irin nasu wadda ba abin yarwa ba amma abin tausayi ana tafiya da za a zo a watsar da na daɗin wata ran kuma a zo a rasa ya za a riƙa yi ma wadda aka yi rakodin a samu wasu su lalace a kasa samun su amma dai gaskiya ya kamata kar mu bar al'adarmu na nufin waɗanda muke da su na daɗin nan su ma kar mu ce ba su da amfani suna da amfani na yanzu ma da suka zo mutan zamani suke son su za su iya amfani da su amma su kuma na yanzu ya kamata su riƙa yin abubuwa na da'a waɗansu abubuwan suna nuna rashin tarbiyya to suna da jawowa rashin tarbiyya kuma yara na ɗaukar wannan abubuwan da suke sa koyi irin yin tarbiyya a ciki. A shugabanni na Najeriya da aka yi daban-daban wani ne gwaninka? Na gaya ma ga wadda na saba nake hudda da shi kana ganin ga wasiƙa ma ya rubutu mun na baka karanta. Wa kenan? Obasanjo na ne har gobe zan gishi ba. Shagari shi ne farko a civilian ka zo soja kuma ban da Obasanjo a civilian ne ban da wadda ya fi Shagari. Idan ka duba rayuwarka menene sirrin samun nasarorin nan? Biyayya ga iyaye duk wanda ya girmama manyansa da iyayensa ba abin da ba zai kai ba inda ka girmama iyayenka ka zanna lafiya da su duk abin da baka zato Allah zai ma sai ma saboda kai na kira ga sauran mutane kowa biyayya ga iyayensa kowanne ko me sana'a su ko me su karkare na su ka ba su girman su da darajar su. Ya batun iyali ba? Fada ma ina da mata 4 ta 22 jikoki 54 duk kuma lafiya suke ina da na lafiya da su ba da matsala yara suna karatu wasu suna gidan aure wasu kuma suna jiran su yi aure a halin yanzu kuma dukkanin su suna da tarbiyya mai kyau su ma. To ranka ya dade muna godiya sosai. Gode kwarai da gaske. To masu sauraro duka iya abin da lokaci ya bamu damar kawo muku kenan ta cikin shirin baradan fama na wannan lokacin wanda a daidai wannan lokacin muka samu zarafin tattaunawa daga Galadiman Masarautar Dutse wato Alhaji Basiru Muhammad Sunusi wanda yana ɗaya daga cikin mutanen da suka yi gwagwarmaya da faɗi tashi Jigawa ta samu jiha kuma shine mai raɗa mata wannan suna da ake kiranta da suna Jigawa. A daidai wannan gaba nake cewa a madadin shugaban sashen shirye-shirye na nan gidan rediyon Sawaba Al-Mustafa Muhammad Hadeja ni Muhammad Suleiman Yobi nake cewa mu kasance da ku a wani makon domin jin wani sabon shirin mu na baradan fama.